To dai wannan bangaren bakin na idonka da muke ta cewa bangaren baki, to ba fa bakin bane ba. Bari in ciro muku gani, gilas ne, tamkar gilas haka yake, gashi nan. Kun gan shi nan? Wannan abin shi yake nuna kalar idon mutum. Bayansa kuma sai wannan abin da mutane suke cewa yana kawo cutar yanar ido. Wato wannan abin da ake kira da lens. Amma gaskiya ba wai cutar yanar ido yake kawo ba. In fact, a bayansa kuma sai wannan wawa keken ramin da kuke gani gashi nan na cikin ido. Wannan space ne na cikin ido wanda ake kira da vitreous space, wanda za ku ga gashi nan, za ku ga jijiyoyi nan a ciki. Su wa'annan amfanin su shine, to mun karaso kuma bayan idonka, wanda a nan ne magic din yake faruwa. Wannan gurin da kuke gani, a nan ake ajiye hoton da idonka ya dauka, a ajiye shi a nan. Ga gurin dai kuna ganin sa dan kararrami, amma miliyoyin kwayoyin halitta ne a gurin nan, wanda ake kira da millions of sensitive cells. Su ne suke nan gurin, wanda suke aiki kala-kala. Abin da yake faruwa a cikin idonka ma ya fi yadda sola take aiki. Kuma abin mamaki, duk wannan abin yana faruwa ne a ƙasa da sakan ɗaya. Zai bari mu buɗe cikin idon naka Lado ka ga menene a ciki. Ka taɓa tsayawa ka tambayi kanka wai ta yaya idanunka suke gani? Wannan abin da kuke gani a nuna idon roba ne, wato abin da muke kira da eye model. A yanzu zan yi amfani da shi na nuna muku yadda idanunmu yake gani. Da haka Lado, idan baka taɓa ganin me yake cikin idanunka ba, yanzu zan buɗa shi ka ga menene a ciki, sannan kuma ta yaya idanunmu suke gani. Let's go. Da yawan mu na san abin da muka sani a game da idonmu kawai shine wannan farin da kuma bangaren bakin nan na idon, wato nan gurin da kuma wannan tsakiyar na idon. To amma a yanzu dai kun ga gashi yadda idanunmu yake. Zan juya muku shi kuma yadda yake. Ga shi nan yadda yake da samansa da ƙasa ma ga yadda ƙasa ce. Yawa, kafin mu fara, ba wai bayani zami na kowane bangaren ido ba kamar yadda ake yi a makaranta. A'a, bayani zami na bangaren da ya fi alaka da gani, inda ka san irin sassan idonka da kuma irin amfanin da suke yi maka. Yanzu idan kuka kalla daga wajen nan, za ku ga wasu abubuwa nan, wasu jajaye kamar tsokan nama. To ba ma kama bane ba, tsokoki ne na idonka. Akwai wasu a sama, akwai wasu a ƙasa, akwai wasu a nan gefen, sannan akwai wasu a wannan gefen. Gasu nan haka. Wa'annan tsokokin aikinsu shine, idan za ka kalla abu, misali za ka kalla abu na sama, wannan tsoka da take sama ita za ta ja idon sama, sai idon naka yi sama. Idan za ka kalli na ƙasa, wacce take ƙasa ita za ta ja idon naka ƙasa, sai ya ƙasa. In za ka kalli gefe, wacce take nan ita za ta ja idon naka ya gefe. In za ka kalli wani, in ma angle za ka kalla abu wanda za ta ja shi daga nan gefen, wannan dai shi ne aikinsu. Wa'annan tsokoki ana kiransu da extraocular muscles. Manta da sunan, kai manta da ɓangaren farin nan ma na idonka. Wannan tsakiyar idon naka shi ya fi alaka da gani. Kafin mu buɗe cikin idon naka ka ga yadda yake aiki, ka sani cewa idonka yana aiki ne tamkar yadda kyamara take aiki. Kyamara dai da ka sani wacce ake ɗaukar hoto, shi ma idonka ɗaukar hoto yake yi ta hanyar haske da yake shiga cikinsa, sai ya ɗau hoton abin da kake gani, sai ya ajiye shi a bayan idonka. Yasa duk wasu part na idonka da suke directly suke da alaka da gani, ita ma kyamara tana da su. To yanzu dai bari mu buɗe cikin idon naka Lado ka ga menene a ciki. To dai wannan bangaren bakin na idonka da muke ta cewa bangaren baki, to ba fa bakin bane ba. Bari in ciro muku gani, gilas ne, tamkar gilas haka yake, gashi nan. Kun gan shi nan? Tamkar gilas haka yake. Wannan abin muna kiransa da cornea. Amfaninsa shine ya bar haske ya shiga zuwa cikin idonka. Sannan wannan abin da kuke gani yana da amfanunuwa kala-kala. Ɗaya daga cikin manyan amfanunuwansu shine, wannan shine power din idon naka, shine karfin idon ka Lado. Idan ka ji an ce kana da karfin ido, kana ganin abu na kusa, abu na nesa, ko ya abu yake kana iya ganin sa, to yawanci yana da alaka da wannan gilas din da yake farkon idonka, wanda muke kira da cornea. Bayansa kuma sai wannan abin da za ku ga yana kama da fefe, amma ba fefe bane ba. Wannan abin shi yake nuna kalar idon mutum ne. Wasu za ka ga nasu brown ne, wasu za su ga nasu blue ne, kamar misali 'yan America. Wasu za ka ga nasu, a wasu ma za ka ga green ne. So wannan shi yake nuna kalar idon mutum, wanda kowane ɗan adam irin nasa daban ne. Ko da za a ce misali nawa baki ne, naka baki ne, amma yanayin yadda Allah ya tsara nawa ya yi sha bamban da yanayin yadda Allah ya tsara maka naka kai ma. Kowane ɗan adam na duniya nasa daban yake. Baya kuma ga nuna kalar idon mutum, yana da wani aiki da yake na ɓangaren gani. Aikinsa wajen gani shine, bayan haske ya shiga ta cikin wannan gilas ɗin, zai zo ya shiga ta cikinsa ne. Shi kuma aikinsa shine ya saisaita adadin hasken da ya kamata ya shiga cikin idonka ta ɗan wannan bular. Da haka ba wai kowane haske yake bari ya shiga cikin idonka ba, ya danganta da yanayin gurin da kake. Idan kana guri mai haske, sai ya mai da wannan kofar ta koma ɗan ƙararrama, ta inda haske kaɗan ne zai rinka shiga cikin idonka, kada ya shiga ya cutar da idonka. Idan kuma kana guri wanda yake mai duhu ne, sai ya buɗe sosai domin haske da yawa ya shiga cikin idonka, ya barka ka ga abin yadda ya kamata.
wannan shine aikin wannan abin da ake kiransa da iris. Bayansa kuma sai wannan abin da mutane suke cewa yana kawo cutar yanar ido, wato wannan abin da ake kira da lens. Amma gaskiya ba wai cutar yanar ido yake kawo ba, in fact aiki ma yake yi maka a ido, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake nuna irin ƙarfin idonka, wato power ɗin idonka na wajen ganin abu. Idan kuka kalla kamar yadda na sa a cikin wannan bidiyo ɗin da yake kan screen, za ku ga wasu igiyoyi nan da suke rike shi ta sama da ta ƙasa. Aikinsa shine ya rika saisaita haske idan ya shigo cikin idonka. Bayan haske ya shigo idonka ta cikin wannan 'yar ƙofar, shi wannan abin shine zai ƙara saisaita hasken da zamto ya yi daidai da yanayin nisan gurin da kake kallon abu. Misali idan kana kallon abu na kusa ne, to shi ma sai ya ƙara gajarcewa don ya zamto ya saisaita ka kalla abin nan yadda ya kamata. Hasken da yake shigowa cikin idonka ya ƙarasa cikin idonka, bai wuce bayan idonka ba, bai kuma tsaya ya ƙi ƙarasawa ba. Haka na idan kana kallon abin da yake a nesa ne, sai kuma ya ƙara tsayi don ya saisaita hasken da yake tahowa daga can nesa zuwa shiga cikin idonka. Shi ne aikin da wannan abin yake mai suna lens. A bayansa kuma sai wannan wawa keken ramin da kuke gani gashi nan na cikin ido. Wannan space ne na cikin ido wanda ake kira da vitreous space, wanda za ku ga gashi nan, za ku ga jijiyoyi nan a ciki. Ba dai maganar jijiyoyin muke ba, amma tun da kun gani bari in gaya muku amfanin su. Wayannan jijiyoyin za ku ga wasu jajaye nan a ciki, ga kuma wasu wanda suke baƙaƙe ko blue a ciki. Su wayannan amfanin su shine, su jajayen su suke kawo jini mai amfani zuwa idonka, wato jinin da idonka zai amfana. Su kuma wayannan baƙaƙen ko blue din su suke ɗauke jini mara kyau su fitar da shi daga idonka. Wannan space ɗin da kuke gani ruwa ne a cikinsa, wanda yake kama da kamar gel haka, kamar irin man lotion haka, so ruwan da yake cikinsa kenan. Ana kiran wannan ruwa da Vitreous Humor ko Vitreous Gel. A jikin shi wannan eye model din sun sa wannan robar a matsayin shine ruwan da yake cikin nan gurin. Ruwan yana da amfani kala-kala, amma ɗaya daga cikin amfaninsa wajen gani shine za ku gan shi gashi gare-gare, to yana barin haske ya ratsa ya ƙarasa zuwa bayan idonka. To mun ƙaraso kuma bayan idonka, wanda a nan ne magic ɗin yake faruwa. Wannan gurin da kuke gani, a nan ake ajiye hoton da idonka ya ɗauka, a ajiye shi a nan. Wannan gurin da kuke gani shi ake kira da retina. Bari in ƙara hasko muku shi ku gan shi yadda ya kamata. Shi ake kira da retina. Ga gurin dai kuna ganin sa ɗan ƙararrami, amma miliyoyin ƙwayoyin halitta ne a gurin nan, wanda ake kira da millions of sensitive cells. Su ne suke nan gurin, wanda suke aiki kala-kala. Kai aikin da suke yi a nan gurin aiki ne tamkar yadda sola take aiki. Sola dai da kuka sani ta gida, wacce take ba da haske, wanda ake sa panel a rufin kwano, take yin amfani da hasken rana, to ita yadda take haka nan gurin bayan idon nan naka yake aiki. Kai abin da yake faruwa a cikin idon kama ya fi yadda sola take aiki. Wayannan ƙwayoyin halittar da na gaya muku da suke bayan idonka, su ne suke aiki tamkar yadda panel ɗin sola yake yin aiki. Wannan hasken da ya ƙaraso zuwa bayan idonka su suke sanjawa, sai su mai da shi zuwa tamkar irin na wutar lantarki, wanda ake kira da electric signal, sai su turo shi ta bayan wayar da take bayan idonka. Wannan ita ce wayar da take bayan idonka. Kai ma idonka yana da waya ga tana. Bari na haɗa idon gaba ɗaya don ku gani yadda wayar take. Kun gani? Haka wannan ita ce wayar da take bayan idonka, wadda take connecting, daga nan take ɗauka sai ta tafi zuwa ƙwaƙwalwarka. To ta inda idonka ya fi sola ta gida aiki shine, ita sola tana amfani da kawai hasken rana ne, shi kadai take iya maidawa ta mai da shi zuwa electric current din. Amma shi wannan bangaren na idonka, kowane kalar haske in ya ƙara sunan zai mai da shi zuwa irin kamar hasken wutar lantarki ne. Hasken da ka gani hasken rana ne, hasken kwai ne, hasken torchlight ne, kai ko hasken wata ne, inda ya ƙara so zuwa nan kowane kalar haske ne, shi zai maida shi zuwa electric energy din nan, sai a tura shi ta cikin wayar nan a matsayin signal wanda yake dauke da hoton abin da kake so ka gani, sai a tura shi zuwa kwakwalwarka. Sannan again wayannan ƙwayoyin halittar kala-kala ne. Akwai wanda suke aiki da rana, akwai wanda da daddare suke aiki, akwai wayanda su kuma shape din abin da kake gani suke dauka, akwai wanda kalar abin da kake gani suke dauka, akwai wanda orientation din abin da ka gani suke dauka. Wato dai ƙwayoyin halitta ne kala-kala suke aiki, duk dan su dau hoton abin da ka gani yadda ya kamata, su tura shi ta cikin wannan wayar da take bayan idonka ya ƙarasa zuwa kwakwalwa. To amma kafin ya ƙarasa kwakwalwa akwai abubuwa da dama da suke faruwa, wanda ba zai yi bayanin su a cikin wannan bidiyon ba. Wannan abu ne a takaice. So daga nan in ya tafi zai ƙarasa zuwa kwakwalwarka, ita kuma kwakwalwarka ita za ta yi interpreting, ma'ana ita za ta bayyana, sai ta ce ai wannan abin da ka gani wane ne, lado ka gani, wannan ai kofa ce, wannan ai abu kaza ka gani, da kalarsa da distance ɗinsa, nisansa da komai nasa, duk wannan saƙon zai isa zuwa kwakwalwa. Kwakwalwa kuma sai ta fassara, sai ta ce ga abin da ka gani. Kuma abin mamaki, duk wannan abin yana faruwa ne
a ƙasa da sakan ɗaya. Kai ba ma a ƙasa da sakan ɗaya ba, a milliseconds, like 100 to 150 milliseconds wannan abin yake faruwa. Kuma duk ba tare da ikonka ba, kawai yana faruwa automatically ne. So wannan bayanin da na yi muku yadda idonka yake gani a takaice kenan, ba wai yadda asalin tsarin yadda abin yake faruwa a likitance ba. To yanzu ni dai tambaya ta a gare ku shine, a ganin ku ido ne yake gani ko kuma kwakwalwa ce take gani? Kamar yadda kuka gani dai shi ido yana ɗaukar hoton da komai details, sannan sai ya tura wa kwakwalwa, ita kuma kwakwalwa sai ta fassara su ta ce ga abin da ka gani. To kenan ido ne yake gani ko kuma kwakwalwa ce take gani? Za ka iya faɗa mana ra'ayinka a comment section. Yawwa, sannan kuma na kula da yanku kuna kallon bidiyon nan amma kuna mantawa ba kwa liking ɗin bidiyon nan. Please a rika liking ɗin bidiyon nan, sannan idan yau ne farkon zuwanka ka danna subscribe domin YouTube algorithm su tura irin wannan bidiyon zuwa ga mutanen Hausawa domin su ma su rika gani suna amfana. Sunana Dr. Harun. Thank you so much for watching, and until the next video, assalamu alaikum.